lamarin nan ta Allah wallahi wallahi ko gona da sanin tun da na tashi da kuma sarki a rike sai ranar da na ga zan mai koko wallahi sha ne na wani kai ni wallahi ko kayan haram ba samu da aure wallahi Allah kai ba kenan wallahi sai ka biyo sawun ani ki ranar na ga muka bura su dan taku Allah ya gito da mai gurasa ga gani wallahi sai dai ko kai ma kana son gurasa da wani gurasa tun da na je Kano gura uba aure kenan ya wudina Allah ya kawo mai abinci ka goni me rake can ko wancan ba aure ta bane kallon wannan jikin da kila shi Allah irin dan magun nan kila dan wiwi ne kai Bergen tsaya zo ja mu ko no da ke no da ke ka san bariya ne yanzu 50 na gayan maka naira 70 da zaki ya ma ka tabbata wannan da ke 50 mai gida 50 aure da zaki haka ji ba zaki wani mai gida ne bari yan kara ni alkur'an wannan raken ba kwace ba zaki ba wallahi raken nan mai zaki ne wannan alken ya fice min zaki rake soso kai wannan goma bari da dore baki na ji daki ko dai daga baki na ne ala wancan kuma ka kawo kai ka ce an ba zaki ba biya ko ba ka ce ba ka ce an ba zaki ba biya ko wanne ka sha wa zai biya ka wa zai biya ka ba za a biya ka ba a za ga mu biya ka da zaki kai aiki ha rake ba ka kawo rake masu kyau ba ka je yan rake ka saro rake masu kyau wannan baban kwayan ha kakka mun iskanci ba kakka mun iskanci a kan rakenka ina ru kai baka ce ba ha aure siya ni he wanda ya mu an biya mu ba siya ba wanda ka kama sai ya jahu freezer kana ba mutane guba Allah ya kiyaye ka ayu yes wai kana wala ka siya raken wait abun ba faɗa bane abun ba faɗa bane ka tsaya mana ka ji ai abun ba faɗa wait abun ba faɗa bane abun an wahala kai an bura uban kuna ganin mutane an kashe kana ka banza Yawwa! An yi ga mafiyaci! Yawwa ana kawai! Ayo, lalala! Ayo, mun tsira da mafiyaci! Ya! Hai, ɗan uwa, ka sha wahala. Koma da